duk wanda kunama ta harba in dai ka samo kyankyaso kana fasa shi kana ɗaga ruwan ta tafi kenan. Haka magani ne. Gyaɗa wannan kwaruri ɗin nan gujiya yau aka zo dafa ta a gidanka aka dafa ta ruwan dahuwar sai ka tsiyaya ka sha, gobe ko jibi aka sake yi ka tsiyaya ka sha, gobe ko jibi aka yi ka tsiyaya ka sha, to tsawon wata 12 ba dai miciji iya saranka ba. Kaga ya saka abu sani ne ba a yi ba. In ka dubi turgunnuwa ita ce ake ce da ita lalo. Kaga ana bi tana da 'ya'yan nata sai ka gansu kamar irin na alayyahu. To in ka san yadda ake mata ka haɗa ka ci, dan dai a ce kana nan miciji yana tsallake a can ya gota ka tsallaka jansa sai ya mutu, amma kowa wuce yake bai sanya ake ba. Kuma dukkaninmu nan kowannen mai yana ɗauke da magani na miciji kasadin. Duk wanda miciji ya sara kai masa wannan abin ba za a yi minti 5 da dafin ba, kowa yana da shi ana. Shine makala ƙasa haza ba ɗila, ba abin da Allah ya halitta wato a banza, komai da hikima a cikinsa. Faƙina azaban shine amfanin tunani.